kuma wallahi azim kuji har yau duniya ta gamsu ta yadda matsalar sace-sace tana bin jini. Kalli sarauniyar Ingila, shi yasa za ka ga duk inda za ta je an tare tana zuwa wurin nan duk yanda za a yi abinda ta fi karfin shi amma sai ta sace shi saboda matsalar a jinin su ne, matsalar a jinin su ne. Da aka dai ni fa ba abin da yake bani bakin ciki a harkar mu ta arewa irin ka ga mutum ya zauna a mambarin musulunci, a teburin addini ko a mambarin juma'a yana karanto labarin da ba sa da inganci. Shi kanshi ko dai ya san ƙarya ne ko kuma bai tsaya ya tantance ba, ya jiyo su a teburin mai shayi ne ko kuma ya ɗauki bara ya mai da ita bana, kawai ya zo yana kafa hujja da ita har yana rantsuwa. Sannan ka iske mabiyansa waɗanda ba sa fahimta daga cikinsu sun zo suna haƙiƙi cewa da kai komin gaskiyarka, tunda su za su gaya maka ai a teburin musulunci suka ji. Kuma duk maganar da ta fito a teburin musulunci tamkar ƙalar lahu ƙalar rasulun. Dan Allah dan annabi malaman addini ku dinga tantance magana kafin ku faɗe ta, kuma ku dinga bincike kafin ku ce wani abu, saboda wallahi maganganun ku suna da tasiri a tsakanin jama'a. In kuka ci gaba da ɗora su a gegen bera akwai matsala fa. Wata rana lokacin da kuma al'umma za ta fahimci cewa keken ɗora kuke ɗora ta, to wallahi za ta yi tutsu. Za ma ku ce ƙalallahu ƙalar rasulun, su ce ƙarya kuke a kun saba. Wannan dai ni shine sako na a gurguje dangane da keken ɗora da malamai suke ɗora mutane. Wannan shine, na bar ku lafiya. Las dan buzu shine suna.